ashe da shauran kallo ga amarya da ango bikin ga yayo daɗi. Mu fara ango na amarya, farin ciki ran aure ga amarya Fatima Mubara ya zama ango. Rabbu kai zan sa dukkan lamarin da na dauko, Allah kai ke bani tun a layin farko. Taimakon ka na roƙa ilahu ƙaran ƙarko, in yi waƙar ango amarya 'ya'yan girma. Rabbu na yi salati gurin saman zan girma, alihi da sahabbai faɗar su zan daɗa himma. Da sulanasi ne muke kwaikwayo mai hidima, yau ga ango amarya ma sun daɗa azama. Amarya Fatima ɗan taho da tako ɗaya ɗayanki ne, ga mu mun taru ɗaya bayan ɗaya. Yau ɗin ga ranar bikinki ne yayi daidai, ke da ango Mubarak zanyo muku hidima. Amarya ce amarya ke daɗa himma, yau ɗin ranar bikinki ne mun zo mu ma. Ai komai na da mahaɗi na sa haka ne ma, yau ga Fati da Mubarak sun yi aure. Ango Mubarak ka yi dacen aure, ka samu diya mai haƙuri ko sai ka jure. Dan zaman aure ba faɗa cikinsa ka daure, Fatima na ƙaunar ka gashi kun yi aure. Wanda bai da budurwa a radi shi zai kogawa, da tashi wanar ango mata shi ya ɗauka. Kowa ya nemo mata ya kai gida ya yi aure, yau dai ga ango ya samu matar aure. Na ce ina ango yau za na faɗo mai girma, babban mutum lallai akwai ka da hidima. Ango Mubarak da kai nake mai kima, lallai daraja ta ninku a ranar aure. Ango Mubarak ka yi ƙarin matsayi, kayo aure yanzu ka wuce juyayi, ka samu diya mai tarbiyya ba ta bala'i. Komai ka ce ta yi za ta yi ba sauyi, amarya Fatima kai haɗin nan yayi. Aure kuka yo ba faɗa ba bala'i, auren soyayya haɗin ga an yi daidai. Farin ciki ran aure ango ya taso, ga abokai na gansu sun shiga su ta girma. An gefen ga amarya nan ita ma ta zo, na ga ƙawaye suna murmushin su da dama. Komai na da lokaci gashi an yi aure, Fati da Mubarak sarki sai ku jure. Zaman aure za ku yi ibada babba, sai ku zauna a gidan tun da kun yi aure. Aure haɗin Allah ne amarya da daure, yau gidan ki za ki je tun da an yi aure. Ga iyaye sun taru sun saka kyalalle, lalle auren nan haɗin gayayyo daɗi. Na yi wa baitin girma, hadda na amarya su ma na faɗe su da dama. Lallai kun yi hidima cikin auren ma, an sa rana ga shirin biki har ta zo. Ni ne mai waƙa na yo muku waƙar aure, addu'a ta na yo gare ku kar da ku ware. Ku rufe sirrinku a gidanku sai ku jure, Ibrahim Sita na yi muku waƙar aure.